Tsohon ministan shari'ar Najeriya Abubakar Malami da ya share sama da watanni 6 bai ziyarci mahaifarsa ba, a baya-bayan nan dai ya ziyarci jihar Kebbi domin yin muhimman ta'aziyya na rashe-rashen da aka yi na manyan mutane da dama, musamman mai martaba sarkin Zuru da kuma wani rashi da aka yi a fadar sarkin Gwandu da dai sauransu. Honorable Abubakar Malami dai ya ziyarci jihar ta Kebbi ne tare da ɗimbin rakiyar magoya bayansa da dama. Ya zargi wasu gungun matasa da kai masa farmaki waɗanda suke makwabtaka da gidansa, wato ofishin jam'iyyar APC mai mulkin jihar Kebbi, dauke da miyagun makamai da kuma duwatsu, inda suka tarwatsa tawagar ta Malami, inda daga bisani kuma suka fashe gilas-gilas na motoci da dama, wanda ya yi sanadiyar samun raunukar mutane da dama waɗanda suke cikin tawagar Honorable Malami ɗin. Ya ce lokacin da aka kai wannan farmakin a sane suke kuma sun ga shugaban jam'iyyar APC mai mulkin jihar Kebbi a wurin da kuma wani da ake gani kane ne ga gwamnan jihar ta Kebbi, tare kuma da ɗimbin jami'an tsaro, inda suka yi fito na fito da su a hedikwatar jam'iyyar ta APC. Tsohon ministan da ya ce ɗaruruwan mutane ne a cikin tawagarsa waɗanda aka riga aka tarwatsa da duwatsu, kuma tuni aka zub da jini. Ya ce babu gudu, babu ja da baya, kuma yanzu a shirye yake ya kalubalanci kowane irin lamari, musamman bisa la'akari da cewar manyan mutane sun yi ma jam'iyyar APC a jihar ta Kebbi ƙawanya. Honorable Abubakar Malami ya ce ba za su yi fito na fito ba sakamakon wannan farmakin da aka kai musu, amma kuma da zaran an taɓa su to nan take fa za su ɗauki mataki kamar yadda dokar ƙasa ta ce. Daga bisani dai jigo a cikin jam'iyyar haɗaka ta ADC a Najeriya, Abubakar Malami, kuma tsohon ministan shari'ar Najeriya, ya ce a baya fa ya fuskanci ƙalubaloli da dama, musamman yayin da aka yi haɗaka a shekara ta 2015 zamanin tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, hatta kai su ga nasara. Honorable Abubakar Malami Sande ya ce adawa a yanzu suka fara, domin kuwa sakamakon Allah ne yake ba da mulki a lokacin da ya so. Magoya bayansa a jihar Kebbi sun rungumi sabuwar tafiya, musamman ta jam'iyyar ADC, saboda haka a shirye suke su kalubalanci kowane irin lamari.